Akwai cututtuka da dama da suke yaduwa ta hanyar jima'i. A cikin wannan bidiyo za mu kawo muku wasu daga cikinsu tare da kuma hanyoyin da za ku kare kanku. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari. Ni ne naku Mus'ab, ɗalibi mai karantar ilimin likitanci. Kamar yadda muka faɗa a cikin wannan bidiyo za mu kawo muku wasu daga cikin cututtuka waɗanda suke yaduwa ta hanyar jima'i. Daga cikin alamomin waɗannan cututtuka akwai irin su zazzabi, ciwon gabbai da kuma canzawar launin fata ko idanu zuwa kalar yalo. Sannan kuma akwai fitowar kuraje da fitowar ruwa ko jini daga gaba. Sannan akwai ƙaiƙayin gaba da kuma jin zafi a yayin jima'i. Kaɗan daga cikin cututtuka ko kuma cututtuka waɗanda suka fi yaduwa ta hanyar jima'i akwai cutar da ake kira gonorrhea, sannan akwai cutar syphilis, sannan akwai cutar HIV wata kowa ya santa, da kuma cutar hepatitis. Yanzu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya sannan mu bayani akan yadda waɗannan cututtuka suke afkuwa. Za mu fara da cutar HIV wadda aka fi saninta. Cutar HIV tana mafi akasari tana yaduwa ne ta hanyar jima'i. Wannan cuta kamar yadda muka sani ba ta da rigakafi, sannan kuma da zarar ta kama mutum ba ta warkewa gaba daya, sai dai mutum ya sha magani za a daidaita wannan kwayar cuta ta yadda ba za ta mishi illa ba. Mutane da yawa sukan shiga tashin hankali a yayin da suka samu cutar HIV, kuma su ringa tunanin cewa rayuwarsu ta zo ƙarshe, wanda wannan ba haka ba ne. Akwai magunguna masu inganci wanda aka fitar waɗanda suke daidaita wannan ƙwayar cuta, suke rage mata ƙarfi ta yadda mutum zai yi rayuwar shi har ya gama ba tare da cutar ta ci gaba ta kai matakin AIDS ba, wanda shine matakin da take karya garkuwar jiki sannan ta haifar da afkuwar cututtuka da dama a cikin ɗan adam. Bayan cutar HIV akwai cutar hepatitis. Daga cikin cututtukan hepatitis shine wato ciwon hanta. Waɗanda suka fi yaduwa ta hanyar jima'i su ne hepatitis B da kuma hepatitis C. Waɗannan sun fi yaduwa ta hanyar jima'i, sannan kuma suna yaduwa ta wasu hanyoyin kamar wajen a yayin da aka samu haɗakar amfani da allura ko kuma haɗuwar jini da sauran gurare. Ita ma cutar hanta kamar HIV cuta ce mai wuyar sha'ani wadda in ta kama mutum ake samun wuyar shawo kanta, sai dai cikin ikon Allah cutar hepatitis C a wannan zamanin an gano maganinta, kuma wanda ya samu wannan cuta yakan iya shan wannan magani ya warke gaba daya daga wannan cuta. Sannan ita kuma cutar hepatitis B tana da rigakafi, wanda in dai mutum ya wannan rigakafi cikin ikon Allah wannan cuta ta hepatitis B ba za ta kama shi ba bi iznillah. Cuta ta gaba ita ce cutar gonorrhea. Cutar gonorrhea cuta ce wadda bata fiya bayyana da alamu sosai ba, sai dai mai dauke da wannan cuta zai ga cewa a yayin da yake fitsari yana fitar da ruwa wanda yakan iya kasancewa fari mai kauri ko kuma yellow ko kore. Baya ga cutar gonorrhea akwai cutar syphilis. Cutar syphilis cuta ce mai hadari wadda idan aka barta ba a magance ta ba takan iya haifar da matsaloli da dama. Takan iya kama jikin dan adam, sassan jikin dan adam daban-daban irin su kashi da sauran gurare. Saboda haka yana da kyau mutum idan ka ji waɗannan alamu na cututtukan da suke yaduwa ta hanyar jima'i ko kuma ake cewa cututtukan sanyi, yana da kyau ka garzaya asibiti a maka gwaji domin gano wacce daga cikin waɗannan cututtukan kake ɗauke da ita, domin ka karɓi magani a matakin farko kafin wannan cutar ta yaɗu ta maka illa sosai. Abu na gaba shine a yayin da ya kasance ka gano cewa kana ɗauke da irin waɗannan cututtukan da suke yaduwa ta hanyar jima'i, musamman idan kana da iyali, to ya zama wajibi su ma iyalinka ka kai su a duba su a asibiti, saboda waɗannan cututtuka ne waɗanda suke haɗaka, miji yake shafawa mata, mata take shafawa miji da sauransu. Saboda haka idan ka gano kana da wannan cuta ka ɗauki iyalinka ku je asibiti tare, sannan a gwada ku kuma a ba ku magani wanda cikin ikon Allah gaba ɗayan ku za ku warke gaba ɗaya. Amma in ba haka ba, in ka koda ka sha maganin kai kaɗai a yayin da ka koma jima'i da iyalinka su kuma ba su sha maganin ba, za su sake iya shafa maka wannan cuta. Wannan shine a game da cututtukan da suke yaduwa a yayin jima'i. Kuma waɗannan cututtuka na sanyi ko masu yaduwa ta hanyar jima'i sun yawaita sosai a cikin al'umma. Har a ƙasashen da suka ci gaba za mu ga cewa a mutane da suka haura shekara 25
kusan rabinsu suna iya ɗaukan cututtukan sanyi dinnan a shekara. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Kada ku manta da danna mana alamar like da kuma subscribe domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Sai mun haɗu da ku a mako na gaba.